cewa gobe da safe ka saurara ka ji daga gidan talabijin ɗin labarin da zai fara fita gobe da safe shine wani babban ɗan jarida a garin nan yau kawo matarsa ciki. Dan mu za ka ja ba ka da hankali. Wannan babu maketa. Dan tsawa dan tsaya. Ku dan jiya mu. Action Joker ya gaya ma kalma. Action. Yaro bai san yaro ne ba, da mu za ka ja. Mu zuba mu gani. Dan je kan same ka kai ma kai kaɗai da ganin ji. Kodin. Kai, ka tabbata labaran gobe da sabon na Brothers TV Entertainment zai zo da labarin da ba kawajin sa a garin nan ba. Wani babban ɗan jarida yau kamar matarsa ciki. Dan mu za ka ja, yaro bai san yaro ne ba. Wannan kaɗan muka fara. Kuma daga can kake fara dariyar, kana jiwa nan kake fara dariyar. To ya talanta gaba da ita. Yawwa, kaɗan za a kai dariyar kafin ka tafi fato. Kai wannan dialogue din ma. Ka tsinka ne? Idan ka juya, kai dariyar. Eh? A tsaye, kai dialogue din. Da mu za ka ja. Kana da